Na dauda marar aure zan kara hedan ki kahe ni hedan ki kahe ni. Ya! Wallahi tallahi baka isa ba. Kai tsara dan tofin arniya. Ni za ka yi baki shi a garin nan ni za ka doganta. Lafiya? Wani ne ya koro ka? Banta ce. Nisa. Banta ce gwaggo. Kai. Wallahi sai na ji kamar umma kaɗan banzan duka. Binta? Bintan ce ta koro ka shigo min gida haka da gudu? Amma wallahi sai na ji kamar na yi maka dukan tsiya wallahi. Allah gwaggo. An ce duk garin nan babu wadda take jin maganarta sai ke taimaka min. Taɓa. To tashi mu je gidan. Tashi mu je. Ka tashi mu je gidan. Mu je bari in ɗauko hijabi na. Lana tana baya. Ina nan. Kana ina? Nan. Ka zo mu wuce. Ne. Wata kan ni kan dai ina ganin maman ka mace dai ni sai ni ya haifa ta haifo ka. Da alama. Kin ga gidan nan? Kin ga gidan nan? Ni na san me nake ji a gidan nan. Kura ce ita? Wallahi kwara kura. Kana kawo mata kahi za ta yi ladab. Amma wannan kan mata ji ni. To ka je jeji ka kwana ma ka tashi mu shiga ciki. Ni duk da ike da ke aka zo. Amma wallahi kika ganni a lahira kai na akai. Gaskiya ba kai ba. Na ji ba komai. Yanzu dan Allah a ce duka abu yanzu abokananka suka ganka a waje ga kanan kaman kura amma a cikin gida an gagare ka kaman ka? Kuwa haka kawai. In ta yi kunkume ne ta dinga kila dama kina nan. Yawwa La ilaha illallah wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jaraba a ta ka ce kaska? Na'am. Dan Muhammadu Rasulullah gogo ki je ki aiwatar da abin da zaki aiwatar kuma karki ce ni na faɗa dan Allah ni wallahi ba zan shigo ba. Da na san haka ne wallahi tallahi da ban ga miki wallahi Allah na ba gare. Dan Allah. Dan Annabi. Dan Allah. Dan Annabi. Dan girman gyatumaki a sama'u mai ‘yar tsala. Dan girman gyatumaki ta nemi mai amalake. Dan Allah ki da baiwa Allah nan mutum ɗinta. Ban san abin da zan ce da iyayenta ba ko kuma a gari ke ma abin kunyanki ne dan Allah. Dan girman gyatumaki a sama'u mai ‘yar tsala. Dan girman gyatumaki ta nemi mai amalake. Dan Allah ki da baiwa Allah nan mutum ɗinta. Ban san abin da zan ce da iyayenta ba ko kuma a gari ke ma abin kunyanki ne dan Allah. Kai, saurare ni da kyau ka ji. Ai ni abin kunya gaba na bashi ba baya ba. Kuma billahi lazi la ilaha idan baka kiyaye ni ba ko ka tattara ina ka kabace min da gaba na wallahi yanzu nan zaka koma zakaran gidan gona. Shikenan kaga zakaran dan zakaran zaliha. Shikenan zakara da zaliha